أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kara kaddara saduwan mu cikin wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karba mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu. Allah ka yafe mana, ka bani ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ƴan uwa masu albarka, ku yi haƙuri saboda wani uzuri da ya gifta na fitar da sanarwa, kuma ban samu damar gabatar da karatun cikin lokacin da na sarar ba. Da haka ku yi haƙuri, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kamar yadda kuka gani cewa raddi ne zuwa ga Abubakar Salihu Zaria, alƙali kenan. Wato wannan mutumi, wannan bawan Allah din, yana daga cikin mutanen da ba su da manufa, ba shi da manufa. Kuma yanda muke ta janyo hankalin ahlus sunna da su tsaya kan turba na addininsu, da su kula, da su ɗau hanyar karantarwa, don shi ne abin da manzon Allah ya gadar wa al'umma. Ko da mutum ba shi da manufa, yanzu abu ya juye, kawai inda za ka zo ka caccaki wani shugaba, ka aibata shi, wani ka wannan, jahilai da wawaye da waɗanda ba su san inda aka dosa ba, to suna ɗaukan mai irin wannan yanayi su kai shi wani waje. Shi yasa ko da a ce ba shi da manufa, ko da a ce ba karatu yake yi ba, ko da a ce ba sunna yake da'awa zuwa gare ta ba, tunda dai yana irin wannan zage-zagen ko aika wa'insu saƙonni zuwa ga wa'insu shugabanni saboda muna cikin damuwa da matsala cikin wannan ƙasa tamu, sai ka gama har akan je a saurari mutum ko da ba shi da manufa. Wannan kuma ba turba bace ta sunna, ba turba bace ta karatu. Ahli sunna duk inda yake wallahi yana da manufa, wallahi. Kuma wannan aqidar tasa wallahi ita ce manufarsa. Wannan musuluncin nasa wallahi shine manufarsa. Wannan tauhidin nasa na kadaita Allah wallahi shine manufarsa. Amma sai kaga wani ya sa rigar sunna, ba shi da wani manufa cikin da'awa ta sunna, amma saboda kawai yakan zauna ya aika saƙo zuwa ga wani jagora, zuwa ga wani shugaba, ya faɗi kalmomi miyagu, yayi kaza saboda rashin sanin manufar zuwan mai shi duniya, sai kaga har ana masa wani kallo, har ana ɗaukansa wani ma malami. To haka kuma wannan bawan Allah yake. Shi yasa gaskiya ban fiye yin magana a kansa ba, in ce ma ban ma taɓa yi ba, saboda na fahimci mutum ne ba shi da manufa. In nace ba shi da manufa shine ba shi da manufar da'awar sunna, ba shi da manufar tabbatar da tauhidi, ba shi da manufar karantar da sunna, ba shi da manufar kira zuwa ga sunna, ba shi da ita. Manufarsa wani abu ne kawai na shashanci. Shi yasa wallahi so da yawa in naga yayi wani abin sai in tura gaba. Amma tunda ka shigo dagar, ni ba irin raddin da ake ma bane zan ma yanzu. Ballantana ka zo ka ce a'a ai wani dan uwanka ya gaya ma kaza ka gode kai kaza. Duk abin da na tambaye ka sai ka ban amsa. Duk tambayar da nema sai ka bada amsa. Sai nema ilzamin abin da ka zo karewa shine dariƙa. Sai nema ilzamin sa, kuma in baka ban amsa ba a gama ba. Zan taima tambayoyi, duk wani abu da ake na kafircin dariƙa sai na lazimta ma shi sai ka ban amsa.
duk wani shirkar da suke yi sai na lazimta ma sai ka ba da amsa tunda ka shigo gurin da baka da ilimi, saboda a'a kawai wawaye suna tsayawa suna sauraron ka, saboda shashashe waɗanda ba su san manufar zuwan su duniya ba, saboda kawai suna cikin matsala na rashin tsaro, suna cikin matsala na kaza, suna cikin matsala na kaza, sai suka ɗauka wannan abin da kake yi shine sunnar, kana barna cikin sunnar, amma saboda kana wancan iwon suna ɗaukan cewa ai wani abu ma kake ma na a zo a gani, suna ɗaukan kama wani malami ne na sunna, wanda kuma ba ka da manufa na da'awar sunna kwata-kwata. Shi yasa gaskiya ban taɓa yin magana akan ka ba, wannan ne farko, kuma zan ta saka duk wani kafirci da 'yan ɗariƙa suka zo da shi sai ka ba mu amsarsa, duk wani ɓata da 'yan ɗariƙa suka zo da shi sai ka ba mu amsarsa, tunda dai ka ce saɓanin da ke tsakaninmu mu da 'yan ɗariƙa ko ka faɗa abubuwa ko baka san abu ba, saboda kawai wawaye jahilai waɗanda ba su san manufar zuwansu duniya ba, wanda suke da'awar sunna na ƙarya ba su ma san sunna ba su fahimce ta ba, suna gabanka. Shi yasa har ka samu damar yin wa'annan zantukan. Ku tsaya in sa muku shi ku ji, ku tsaya in sa muku shi ku ji. Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙo na yi Allah ne ya ce a yi. Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙo na yi Allah ne ya ce a yi, annabi ne ya ce a yi, kawai saɓa. Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙo na yi Allah ne ya ce a yi, annabi ne ya ce a yi, kawai saɓanin da ya shiga tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa fa daga gyara ne kawai, cibi ya zama kai. Tsakaninku da Allah waye bai dada la ilaha illallah ba, a wanda bai dada ita ba da Allah ya tashi ya nuna mana hannunsa yanzu yanzu in aka je su daka shi. To ba ke dada la ilaha. To kun ga abin da yace duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu suna yi yace Allah ne yace a yi. Ku ji kalmar fa, duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu suna yi Allah ne yace a yi. Yace saɓaninsu da 'yan izala, saɓaninsu da ahlus sunna daga gyara ne. Sai ya fara kwatantawa wane ne bai yadda da la ilaha illallah ba, yace ya ɗaga hannunsa ya sa 'yan agaji su daka shi. Wallahi ɓarnar da wannan yake yi cikin musulunci, ɓarnar da wannan yake cikin da'awa ta sunna da sunan sunna, na rantse da Allah ya fi malaman nan da yake zagi, da suke zagi wai suna tallan 'yan siyasa, wallahi ya fi su ɓarna, wallahi ya fi su ɓarna, wallahi ya fi su illa, wallahi ya fi su sharri. Amma saboda ƙarancin ilimi da rashin fahimtar me sunnan ma, wannan hauragi yadda yake yi, wai gani ake shi wannan wani irin hero ne ma, gani ake wani wannan ne ma, zai zauna ya zagi wancan, zai zauna ya aibata wancan shugaba, zai zauna ya ci mutuncin wancan shugaba, kawai shikenan saboda muna cikin matsala, kawai shikenan saboda muna cikin damuwa, kawai shikenan saboda muna cikin yanayi na rashin jin daɗi, kawai shikenan kuma sai mu mayar da waɗanda za su zo su ba gyara za su kaba, kawai su zo suna suka, suna zage-zage, suna abin da ba koyarwa sunna ba, kawai shikenan sai mu ɗauke su cewa su ne suke aiki, su ne suke da'awa. Wannan wani irin wauta ne, wannan wani irin jahilci ne, wannan wani irin rashin fahimtar ilimi ne, wannan wani irin rashin fahimtar sunna ne. To yanzu kuma kaga ta inda shi ya tsallako. To ba matsala, tunda ka ce haka, ka ce la ilaha illallah ko, ta ita zan fara. Zan ma tambayoyi masu yawa. Kowace sai ka bada amsa, tunda dai ka san gidan ɗariƙa ko, kowace sai ka bada amsa, kuma zan bibiye ka. In baka bada amsa ba, ka zo kai haka, to maimaita ma tambayan nan zan yi sai ka ba mu amsa. Ka ce duk zikirin da
'yan ɗariƙu suke yi kace Allah ne yace ayi ko Allah ne yace ayi kace sabanin mu da su daga gyara ne ko kace Allah ne yace ayi ko kace wane ne bai yadda da la ilaha illallah ba wallahi summa tallahi la ilaha illallah da ma'anar da 'yan ɗariƙa suke bata wallahi ni ban yadda da ita ba wallahi la ilaha illallah a ma'anar 'yan ɗariƙa wallahi ban yadda da ita bane kuma duk musulmi ba zai yadda da ita ba a ma'anarta a ma'anar da suke nufi da la ilaha illallah wallahi ban yadda da ita ba su ma da kansu sun faɗi in na yadda da ita ni na kafirta kamar yanda su ma in suka yadda da irin la ilaha illallah na sun ce su ma sun kafirta zan kuma nuna ma wajen kuma wannan shine tauhidin su kuma sai ka nuna mana inda Allah ya ce ayi wannan a gurguje zan fara da littafin Shehu Ibrahim fi riyadit tafsir da shi zan fara gashi nan cikin mujalladi na ɗaya da shi zan fara ma gashi cikin mujalladi na ɗaya gashi da shi zan fara ma ka ce daga gyara ne ko la ilaha illallah ko gashi in ka duba cikin shafi na 221 Shehu Ibrahim ya fara yace at-tauhid ala thalathi maratib yace tauhidi yana kan matakai uku fa tauhidi yana bisa matakai uku yace lahu qishrun yana da bawo walahu lubbun yana da ƙwaya dan ciki yace wal lubbu shi ma dan cikin lahu lubbun aidan shi ma dai yana dai da wata ƙwayar dan ciki dai dan cikin ciki kenan yace shi ake kira da lubbul lubbi yace huwa zaitun shine az-zaitun alladhi yakhruju min al-lubbi wannan da yake fitowa daga cikin ƙwayar yace wa tauhidul ammati tauhidin gama gari iri na irinka yace shine la ilaha illallah shine la ilaha illallah la ilaha illa huwa yace wannan tauhidin gama gari kenan yace li annahum saboda su gama gari amawa ghaibuna anil haqqi tabaraka wa ta'ala sirrab kanu gabarin Allah subhanahu wa ta'ala yace wa tauhidul khassati akwai tauhidin kebantattu shine la ilaha illa anta ka nuna mutum kace shi Allah ne yace li annahum saboda su hadiruna ma'allahi tabaraka wa ta'ala su din masu halattowa ne tare da Allah subhanahu wa ta'ala yace haza huwa lubbu wannan shi ake kira da lubbu yace wa tauhidu khassatil khassati tauhidin keɓantattu kuma yace an yafnau an anfusim yace shine sifana'i su ƙare gabarin kawukansu yace fa yasma'u at-tauhida sai su ringa jin tauhidi min al-muwahhad ismul maf'ul daga Allah din shi kaji mutum yana shi Allah ne amma a'a ba shi yake magana ba Allah ne yake magana a wannan lokacin in mutum yayi zagi Allah ne yayi zagi in mutum ya kalli wani Allah ne ya kalle shi duk abin da mutum yayi a wannan lokaci ba shi yake ba Allah ne yake yi yace to su in suka yi fana'i suka ƙare suka shige cikin Allah yace fa yasma'u at-tauhid sai su riga jin tauhidi min al-muwahhad daga Allah din la ilaha illa ana kaji mutum yana cewa shi Allah ne yace haza wannan wanda yace babu abun bauta in ba shi ba yace haza wannan mutumin da ya furta wannan kalmar lam yatakallam shi fa bai yi fa magana ba duk da yace shi Allah ne bai yi magana ba shi ya faɗi ba yace inna ma kharaja at-tauhid minhu kadai tauhidin daga jikinsa ya fito waye yayi magana na taqal haqqu ala lisanihi yace Allah ne yayi magana a harshen sa kaji mutun yace shi Allah ne amma Allah ne yayi magana ba shi ba
yace kama na taka kamar yanda Allah yayi magana ala lisani shajarati akan harshen bishiya fi haƙƙin Musa cikin haƙƙin Musa annabi Musa kenan yace Musa ata shajaratan yace annabi Musa ata shajaratan yaje wa wata bishiya faqalat sai bishiyar tace kaji fa faqalat sai bishiyar tace innani ana Allah bishiyar tace ni ce Allah faqalat bishiyar tace kaga faqalat tace ita bishiyar ba fa Allah fa yace ba faqalat sai bishiyar tace innani ana Allah tace lalle ni ce Allah bishiya tace ita ce Allah yace in kana alhaqu in dai Allah ya kasance yantiku zai yi magana ala lisani shajaratin akan harshen wata bishiya tace ita ce Allah inji Shehu Ibrahim yace fa an yantiqa to Allah yayi magana ala lisani bani adama aula akan harshen dan adam shi ya mafi cancanta to ga la ilaha illallah da ma'anoninta zaka ga ma'anar yan dariqa yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati yace ma'anar la ilaha illallah a wajen gama gari a wajen amawa ga ma'anarta a wajen mu kenan la ma'budu bi haqqin siwallahi babu abun bauta bisa cancanta in ba Allah ba kaga mu a wajen mu muna cewa la ilaha illallah mu shine babu wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba mu a wajen mu gama gari inji Shehu Ibrahim kaga wannan ita ce la ilaha illallah musulmi la ma'budu bi haqqin siwallah babu abun bauta da cancanta in ba Allah ba duk wanda aka bautata bai cancanta ba sai yace wa ma'ana la ilaha illallah indal muridina yace ma'anar la ilaha illallah a wajen muridai ga ma'anarta la maqsuda bi haqqin siwallah babu abin nufi da gaskiya in ba Allah ba yace la'annahum qasadul hadarata saboda su sun nufaci halara ne ke yasa Allah suke nufi in kuma suka same shi za su ce su alloli ne yace iza sadaqu in suka yi gaskiya fi annahum cikin cewa su la yaqsuduna ghayra al-hadarati in ba halara ba abin da suke nufi Allah suke nema yace fahum su la maqsuda indahum illa Allah babu abin nufi a wajen su in ba Allah ba sai Allah ne abin nufi a wajen su to tsaya ka ji tauhidi a wajen cikakken dan dariqa tsaya ka ji ma'anar la ilaha illa Allah a wajen dan dariqa sai yace wa tauhidul wasilina tauhidin waɗanda suka yi wusuli suka yi tarbiyatul azkari irin su Shehu Ibrahim da ire-iren su ma'ana la ilaha illallah indahum ma'anar la ilaha illallah a wajensu tsaya ka ga ma'anarta la mawjuda bi haqqin siwallah babu samamme da gaskiya in ba Allah ba kai ba ni ba kowa Allah ne in kai zagi ba kai ba Allah ne yayi in kace kai Allah ne ba kai ka faɗi ba Allah ne ya faɗi wannan la ilaha illallah kai ka yarda da ita Allah ne yace ayi wannan la ilaha illallah Salihu Zaria Allah ne yace ayi la ilaha illallah nan zo ka gaya mana Allah ne yace ka ce kai Allah ne tauhidi ne zo ka nuna mana inda Allah ya umarni da wannan la ilaha illallah gashi ma'ana la ilaha illallah indahu wa'anda suka yi wusuli ma'anan la ilaha illallah a wajensu la mawjuda bi haqqin siwa Allah babu samamme da gaskiya in ba Allah ba Allah ne ba kowa ba kai ko me kai yanzu dinnan zaman nan da kai kake wannan karatun a wajen yan dariƙa Allah ne yake wannan sakon kai ba kai bane ba ka yin magana la ilaha illallah yan dariƙa kenan kai yanzu Salihu Zaria duk wannan sakon da ka faɗi Allah ne ya zauna yake magana a wajen ƴan ɗariƙa ba kai kake ba wannan shine la ilaha illallah daman ina Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah zo ka gaya mana inda Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah ba kowa sai Allah
in kai zagi Allah ne, in kai cin mutunci Allah ne, in kai tashanci Allah ne, in ka ce kai Allah ne ba kai ka faɗi ba Allah ne ya magana, zo ka nuna mana inda Allah ya ce a yi haka. Gashi wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi usuli, ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anar la ilaha illallah a wajen su la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. Sai ce hum yaquluna, su din ɗan ɗariƙa suna cewa la illallah, babu sai Allah. Kai ba kai bane kake magana, Allah ne yake magana. Salu Zariya, kai din Allah ne a zaune yake magana, ma'anar la ilaha illallah ɗan ɗariƙa kenan. Wannan saƙon da kake isarwa a wajensu Allah ne yake isar da shi, ba kai bane. Ina Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah? La illallah, babu sai Allah, ba kai Salu Zariya, sai Allah ne. Sannan ka zo ka ce wai Allah ne wai yi umarni da wannan la ilaha illallah. To in baka gane ba, su fa la ilaha illallah su ba ta tabbata sai a halin fana'i, sai sun yi fana'i sannan suke la ilaha illallah su. Haka Shehu Tijjani ya faɗi ga wajen, haka Shehu Tijjani ya faɗi ga wajen. Ba za mu yi wa kowa ƙarya ba. Ga Jawahirul Ma'ani gashi, ga Jawahirul Ma'ani gashi, ga Jawahirul Ma'ani gashi anan, ga Jawahirul Ma'ani zaka gani la ilaha illallah su a halin fana'i take tabbata. Ina ne Allah yace sai kayi fana'i sannan ka tabbatar da la ilaha illallah? Ina ne Allah ya faɗi? Gashi cikin shafi na 165. Salu Zariya, ka buɗe littafin nan na Jawahirul Ma'ani ka ba mu amsa inda Allah ya faɗi wannan abu. Ka buɗe littafin Jawahirul Ma'ani, duk tambayar da zaka yi da surutun da zaka yi shirme ne, sai ka buɗe inda muka karanto ka ba mu amsa. Shafi na 165, shi yasa sai na sa hannunka. Sheikh Aliyu Harazimi yace fasa'altu sayyidana radiyallahu anhu an hada tauhid. Yayi magana ne akan tauhidi, yayi magana ne akan tauhidi a baya, ya gama surutansa. Sai shi muridinsa ya tambaye shi yace fasa'altu sayyidana radiyallahu anhu, sai na tambaye Shehu Tijjani an hada tauhid, dangane da wannan tauhidin namu na ƴan ɗariƙa. Tsaya ka ji tauhidin su, la ilaha illallah su. Yace fa ajaba sayyiduna radiyallahu anhu, sai shehunmu ya bada amsa. Tsaya ka ji, yace at-tauhidu, an gane at-tauhidu nan kuskure suka yi, dan inda za a sa wannan ha'un din sai dai a ce tauhiduhu, to amma yace at-tauhid ko kuma tauhiduhu babu alif wal lam din nan. Tauhiduhu li nafsihi bi nafsihi an nafsihi, sai ce wa hada tauhid, wannan shi tauhidin yace la sabila ilaihi. Kaga la sabila ilaihi, babu hanya zuwa gare shi illa bil fana'i, sai dai ta hanyar fana'i. Sai ka kare ba kai, ka ce kai Allah ne. Kaga yace wa hada tauhid, wannan tauhidi nasu la sabila ilaihi, babu hanya zuwa gare shi illa bil fana'i, sai ta hanyar fana'i. Dan Allah, ina ne Allah yace la ilaha illallah ba ta tabbata sai hankalinka ya gushe? Ina ne Allah yace baka tabbatar da la ilaha illallah sai ka zama mahaukaci, baka ji, baka gani, baka feeling, duk gaba ɗayanka Allah ne? Ina ne Allah ya faɗi? Zo ka ɗauko littafin da muka ɗauko ka gaya mana. Ba ka ce Allah ne yayi umarni da wannan abu ba? Ka ce Allah ne, zo ka gaya mana inda Allah yayi umarni da shi. Inda Allah ya ce ka ce kai Allah ne, zo ka gaya mana. Tunda ka ce Allah ne yayi umarni da mutum ya ce shi Allah ne, zo ka gaya mana. Salihu Zariya, zo ka gaya mana, buɗe littafin da muka buɗo. Duk wani shirme da zaka yi da bayani da zaka yi, ba za mu saurare ka ba sai ka ɗauko littafin ka ja baƙin yadda muka ja baƙin, ka fassara yadda muka fassara, sannan ka nuna inda Allah ya ce a yi wannan la ilaha illallah.
sai ka yi haka shine ka ba mu amsa. Ina ne Allah ya ce ka ce kai Allah ne? Zo ka nuna mana wajen. Ina ne Allah ya ce la ilaha illallah shine ba kai ba ni ba kowa, kowa ya ƙare. In me shi ma yayi magana ba shi yake magana ba a wannan lokacin, Allah ne yayi magana. Sannan ya kawo hujja, bishiya ce ita ce Allah. Wannan yace innama nataqal haqqu ala lisani, yace kama nataqa fi haqqi Musa, yace Musa ata shajaratan faqalat innani ana Allah. Wai annabi Musa ya je wajen bishiya, wai bishiya ce tace ita ce Allah. Wannan shine ainihin tauhidi. Dan haka kana ji la ilaha illallah ka daban, la ilaha illallah su daban. A lafazi ne suke faɗi, amma ma'anarta a wajen su daban, ba irin taka bace. Ba inda Allah yayi umarni ai irin tasu, babu. Kace kai Allah ne shine kai la ilaha illallah, kai fana'i shine ka tabbatar da tauhidi a wani addini, a wani musulunci. Su karan kansu zan nuna ma, sun ce in suna maganar la ilaha illallah su, in suna maganar tauhidin su, in wani ya ji cewa yake musu kafirai, su kansu sun faɗi. Zan nuna ma wajen, sai kai mana karatu. Tsaya da nuna ma irin tauhidin su. Da haka in kai irin la ilaha illallah su, kai kafiri ne, sun faɗi wallahi. In kai irin la ilaha illallah su, kai kafiri ne. Haka su ma in suka yi irin la ilaha illallah ka, su ma kafirai ne, sun faɗi wannan magana cikin jawahirul ma'ani. Zan ɗau hannunka na nuna ma. Da haka ka fito ka ba mu amsa inda Allah ya ce ai wannan. Gashi cikin shafi na 170. Cikin shafi na 170 gashi. Ya tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar faɗin wani Ibn Arabi, wanda shine ra'asul jarima na batansu, shine kuma inda Sheikhul Islam ke cewa shi da ire-irensu ko da sun yi da'awar su sufaye ne, suna daga cikin mulhidai. To gashi Shehu Tijjani zai ma bayanin irin tauhidinsu. Wai aika ce wai daga gyara ne, bayan jijiyar abin arnanci ne, kafirci ne. Gashi cikin jawahirul ma'ani shafi na 170 gashi yake cewa wa sa'altuhu radiyallahu anhu, yace na tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qauli Sheikh al-Akbar, dangane da ma'anar fadin ash-Sheikh al-Akbar shine Ibn Arabi, suna ce masa kuma al-Kibritul Ahmar. Ga abin da yace, man wahada faqad alhada, man wahada faqad alhada. Dukkanin wanda ya kadaita Allah yace Allah ɗaya ne, to yayi ilhadi. Man wahada faqad alhada, dukkanin wanda ya kadaita Allah to yayi ilhadi. Sai yace fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya bada amsa da fadin sa, yace ma'anar ilhadi, ma'anar ilhadi anan Shehu Tijjani yace huwal khuruju anil jaddatil mustaqima, yace shine fita gabarin hanya madaidaiciya. Kenan duk wanda yayi tauhidi to ya fita gabarin hanya madaidaiciya. Zai yi ma sharhin maganar, sai yace fa innal arifa, kaga ko yace fa innal arifa, lalle arifi idza wahada, in yayi tauhidi bi tauhidil ammati, da tauhidin amawa. Tsaya in ƙara komar da kai kaga tauhidin amawa din, kaga tauhidin amawa din, kaga to tsaya ka ganshi nan cikin littafin Shehu Ibrahim. Shine kace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, to ka kafirta. In kace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, ka karfa wannan, ka kafirta. Kage yace fa innal arifa,
yace lallai arifi iza wahada in yayi tauhidi bi tauhidil ammati da tauhidin gama gari. Tsaya kaga tauhidin gama gari din nan, kaga shine nan cikin fi riyadut tafsir. Tsaya kaga tauhidin gama gari din nan, kaga shine nan gashi. Wa ma'ana la ilaha illa Allah indal ammati, ma'anan la ilaha illa Allah a wajen amawa, la ma'budu bi haqqin siwa Allah. To in kace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, inji Shehu Tijjani, kai ilhadi. Kaga shine kuma tauhidin na amawa anan. Kaga fa innal arifa yace lalle arifi iza wahada in yayi tauhidi bi tauhidil ammati da tauhidin amawa, shine babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. In kace haka faqad alhada, to haƙiƙa kai ilhadi, ka bar hanya madaidaiciya, ka kafirta. A can ya faɗi ma'anar la ilaha illallah gurin amma shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah. To arifi in yace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, ya kafirta. Shine fa innal arifa, lalle arifi iza wahada in yayi tauhidi bi tauhidil ammati da tauhidin amawa, shine babu abun bauta da gaskiya sai Allah, faqad alhada, to yayi ilhadi. Sai yace wal ami, shi ma ami wanda yace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, iza wahada in yayi tauhidi bi tauhidil arifi da tauhidi na arifi, shi ma faqad alhada, haƙiƙa yayi ilhadi. Tsaya kaga ilhadin, yace ya'ani yana nufin kafara, ya kafirta. Kaga in nace babu abun bauta da gaskiya sai Allah, na kafirta. Haka suka ce. Gashi cikin littafi, dan Allah Salihu Zaria, ɗauko littafin da na ɗauko ka nuna mana inda Allah yace in kace babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ka kafirta. Zo kai mana bayanin sa, zo ka bamu wannan amsar. Ina ne inda Allah yace ni, ko manzon Allah yace ni, in nace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, na kafirta? Dan Allah zo nan ka bamu wannan amsar la ilaha illallah nan. Dan Allah zo ka bamu amsar ta, dan Allah. Duk surutun da zaka yi kuma ba zan saurare ka ba, sai ka bamu amsar wannan gabar. Littafi zaka ɗauko yanda na ɗauko, ka buɗe ka karanta. Duk surutun da zaka yi, duk shirman da zaka yi, ba zan tanka ka ba, sai ka buɗe littafi. Sai ne ma tambayoyi guda 20 na kafirci, sai ka bamu amsa. Tunda ka ce ai wai sabanin mu wai daga gyara ne, ana yi ma magana jiyar abin kafirci ne. Ina ne Allah ya ce in wani ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya kafirta? Kamun wajen, a wani addinin, a wani musulunci? Wallahi barnar da irin waɗannan su Salihu Zaria suke yi, na rantse da Allah, ta fi barnar 'yan bid'ar da suke. Saboda babu ɗan bid'ar da zai zo ya halakar da wani, wallahi babu. Ahli sunna kar suke wannan, kuma da sunan sunna zai dasa muku guba, kawai saboda yana zuwa yana zagin wannan jagorori, shugabanni, saboda kuma akwai karancin fahimtar addini da wawaye da suka yawa. Ba abin da yake na da'awar sunna, kwata-kwata shirman sa yake yi, kwata-kwata shirman sa yake yi. Ba abin da yake na da'awar sunna. Wallahi gwara ka ce kai dan bid'a ne ma, kawai mu wuta. Wace da'awar sunna kake? Wani tauhidi kake kira zuwa gare shi? Wace da'awa kake? Zo ka nuna mana. Kawai saboda jahilci yayi wa al'umma yawa, zaka zauna ka ambaci wancan shugaba, kai masa rashin kunya, ka ambaci wancan jagora, ka aibata shi, kawai dan muna cikin wahala. Wannan shine mafita? Wannan shine mafita? Jama'a kuma bisa jahilci da rashin fahimtar addini suna ganin a'a kai mai kishin su ne, kai suna ganin kai ai kai kaza, kana barna kuma cikin tafiyar sunnar. Zo ka nuna mana inda Allah ya ce in wani ya ce ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ya kafirta. Zo ka nuna mana wajen,
ka zo ka nuna mana wajen in yace la ilaha illallah da ma'anar cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya kafirta, zo ka nuna mana. Tsayin sa number waya, wannan tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta ɗaya kenan, zan ma tambayoyi ba dai ka shigo dagar ba, zan ma tambayoyi sosai, za mu gani in zaka iya ba mu amsa. Zan ma tambayoyi sosai, zaka sha tambayoyi. Littafi nake budewa ni ba irin jahilan nan bane da za su zo wai su aika ma sako haka kawai, a'a wallahi littafi zan bude ma. Ba zan saurare ka ba sai ka bude littafi, shine gaskiyar magana. Ni ba haka nake raddi na ba. Bude littafi nake na karanta. Da haka kai ma ka zo ka bude littafi ka ba mu amsa. Ina ne Allah yace in wani yace la ilaha illallah da ma'anar babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba ya zama kafiri, zo ka nuna mana. Zo ka nuna mana. Sai ya ce babu komai sai Allah, shi ba in yayi zagi ma Allah ne yayi, in yayi cin mutunci ma Allah ne yayi, in yace shi Allah ne ya shiga jikinsa yayi magana. Zo ka nuna mana. Allah ya sa mu dace. Ga nan ba nan, zo ka nuna mana inda Allah ya ce in wani ya ce ba komai, babu abin bauta wanda ya cancanta a bautata masa sai Allah, ya kafirta. Zo ka nuna mana wannan wajen, zo ka nuna, ba inda za mu sai ka nuna. Allah ya sa mu dace. Wannan zama na farko kenan, sai mun ma tambayoyi duk sai ka amsa. Duk sai ka amsa sai mun ma tambayoyi. Ni ba irin wannan raddin zan ma ba. In zo in yi surutu, littafi zan ɗauko littafin kai ma, ɗauko ka buɗe. Shine abin ni irin raddi na kenan. Ba irin raddin jahilai bane, irin raddi na kenan ni. Zo ka buɗe littafi ka nuna min inda wani yace gashi ya ce la ilaha illallah, amma saboda ya ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah shine ma'anarta, ya zama kafiri. Zo ka nuna min inda Allah ya faɗi wannan abu. Wannan irin la ilaha illallah yan ɗariƙa kenan. Ka ce kuma Allah ne ya yi umarni da ita, zo ka nuna. Wallahi ba mu ga wajen ba cikin musulunci, ba mu gani ba. La ilaha illallah yan ɗariƙa kenan. Kuma a wajen su in su suka ce ba abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, a wajen su sun kafirta. Ina ne Allah ya faɗi wannan irin la ilaha illallah su ne? Sai ka nuna mana wajen. Zo ka nuna mana. Ganon ba nan nasa, zo ka nuna mana. Ba inda zamu, wannan halka ta ɗaya kenan. Zo ka nuna, ɗauko littafin karanto inda na karanto. Buɗe ka karanta. Ko su ba sa iya buɗewa in muka buɗe. Ballantana kai ɗan kiɗan ka naji na biyo ka. Ballantana kai ɗan shishigi, ɗan neman gindin zama. Ballantana kai, ko su muka buɗe littafi wallahi ba sa yin hanyar wajen. Zan gani kai kuma za ka yi hanyar wajen, za ka ɗauko littafin ka buɗe. Na tabbata na yi imani ba za ka ɗauko ka buɗe ba. Ba za ma ka nuna kaji ba. In kuma ka nuna kaji, ba ka ɗauko littafin ka karanto inda na karanto ba, to wallahi ba ka jin kunya. Allah ba ka jin kunya. Inda ka nuna kaji, amma ba ka ɗauko littafin da na ɗauko na karanto inda suka ce su la ilaha illallahun su, in suka ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sun kafirta. In dai baka nuna wajen ba, to wallahi ka gama jin kunya. Littafi zaka ɗauko, ba wani surutu da zaka yi, sai ka buɗo inda na buɗo. In ka gama karantowa ka ja ka fassara, sannan ka kawo mana inda Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah, sai ka kawo yau. Allah ya kyauta. Ga layin waya nan nasa, mu ne daidai da ku. Mu ne daidai da ku. Ga layin waya nan nasa, ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira, ta WhatsApp ake kira. Ga layin waya nan nasa, haka za mu yi muku wallahi. Haka za mu yi muku. Kawai za ku zo ku ɓata sunna, kawai saboda kuna zuwa kuna zagin mutane, ku zagi wancan, ku zagi wancan, kawai shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Na'am, da wa muke? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Ana magana da Aliyu Abdullahi daga jihar Katsina. To, muna jin Kamal Aliyu, muna ji.
Malam muna jinjina ma akan wannan kokarin da kake. Allah ya jagora, Allah kuma ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu dace, amin amin. Tabbas wannan abin da alkali ya dauko ba karamin hadari bane ba. Saboda gaba ɗaya mutane ya sa musu shubha, za su kalli yadda muke la ilaha illallah su ma suna yi, kuma ba kowa bane yake da ido da zai je duba littattafan mutanen nan. Wani ma hatta live din da kake kana karanta littafin ba bi yake bai gani balle ma ya gane. To gubar da zai fesa wallahi ba karamar guba bace ba, wadda za ta yi tasiri a zakatan mutane. Allah ya kyauta, shi yasa kaga su yanzu ai sun faɗi. Su in suka ce ma'anar la ilaha illallah, in su suka ce yanzu mun bibi live din da kaga su in suka ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ita ce la ilaha illallah, su sun kafirta. Duk mun gani gashi kai makarina da a jawahirul ma'ani, gashi a filiya da tafsir, wannan wata magana a can shehun ya fasa, duk mun ga wannan abubuwa. To wallahi wasu ba za su san wayannan abubuwan ba, kawai suna kallon shi ne, wasu kawai wa'azin shi in suka ji suna ɗauka. To shine babban haɗarin ma a cikin al'umma. Insha Allah kuma wannan haskawa da za ka yi, ka ci gaba da haska, in Allah da haka wasu za su fahimta, mu ma duk za mu yi sharing a gani. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Amin, mun gode dan uwa, tsaya mu dau wani. Jazakumullahu khairan. Ga wani yayi kira, tsaya mu dau wani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na magana. Abdul Basit ne daga Kaduna. To sani da zuwa Abdul Basit, muna jin ka. Ni akwai duk karatu gaskiya ya fita fes, ka nuna a takardu kowa ya gani, amma maganan anan shine. Na'am. Mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a baka. Kowa zai ce musulmi ne, duk wani musulmi ya yarda musulmi. Na'am. Kuma har in ka kafirta shi sai a ce ya za ka kafirta wanda ya ce la ilaha illallah. Na'am. To yanzu kuma gashi a takardu nasu, fi riyadu tafsir da kuma jawahirul ma'ani da kanuna da kuma malaman su da shi uban tafiyan Shehu Tijjani ya nuna cewa tauhidin amawa idan arifi ya kafirta, kuma idan shi kuma arifi ya da other way around duka dai kowa ya kafirta. To wanne za mu ɗauka yanzu? Idan mutum ya fage a baka kuma ka san ga aƙidar cewa ga abin da ya yarda da shi za mu yi aiki, ko za a bar shi da abin da ya faɗi a baka ne? To, wannan shi Salu Zare ya kamata kai wa wannan tambayar dan uwa. Kaga shi ai ya shigo da abin ko. Ai shi kana ji shi ce ai ɗan ɗariƙa ko? Kaga ni yanzu in ka ce min su ai ɗan ɗariƙa, ni yanzu da yawa waɗanda suke kira suna cewa su ƴan ɗariƙa ne, a wajena ni su ba ƴan ɗariƙa bane, tunda jahilai ne, basu ma san ɗariƙar ba wayannan, ka gane? Galiban waɗanda muke yin raddi suke zuwa suke cewa ai muna kafirta su ko muna sukan su, ai ba ƴan ɗariƙa bane. Da yawa ni na san su, wallahi ba ƴan ɗariƙar bane, kawai faɗin ta suke a baki dan basu santa ba. To kaga wa'annan ba su ne ƴan ɗariƙa ba, amma shi Salihu Zaria cewa yi ƴan ɗariƙa. To kuma ƴan ɗariƙan nan ga su ne wa'anda in suka ce la ilaha illallah irin tamu sun kafirta. Sannan kuma yace ai yawwa, sannan shi kuma yace ai Allah ne yayi umarni da wannan la ilaha illallah tasu. In suka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sun kafirta. To ni yanzu kamar da ake dangane da hadisin da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani yace la ilaha illallah, aka daga lokacin aka kashe shi, sai Annabi yace za ka kashe wanda yace la ilaha illallah. To ni a baka nake nufi, yanzu idan mutum a baka ya fito ya gaya maka cewa la ilaha illallah, ai ba mu da daman kafirta shi, sai dai in ta bayyana aqidarsa kenan kamar yadda ka karanta, shi
shine muke da daman kafirta shi ko kuma za a bar shi da la ilaha illallah a bakarsa a kyale shi da Allah. Wannan ai ba dan dariƙa bane, ka gane? Shine abin da nake so ka gane. Dan dariƙa shine wanda ya yarda da abin da na karanto cikin littafi, ka gane? Amma yanzu kaga mutum kawai ya zo yayi la ilaha illallah, kai ina ruwanka da shi, ka gane? Haka ne. Za ka yi amfani da zahiri ne, nahnu nahkumu bi zahir wallahu yatawalla sarair, ka gane? Amma muna magana ne akan yan dariƙa mu, galibin su waɗanda kaga suna bugowa dinnan suna ta ihu suna kaza, wallahi ba yan dariƙa bane, jahilai ne kawai, ba su san musulunci ba, ba su san sunnan manzon Allah ba, suka haɗu da miyagun malamu suka damfare su. Wa'annan kamata ya kai ta karantar da su har su gane, Allah ya ganar da su, ka gane? Amma shi yanzu Salihu Zaria ai cewa yi yan dariƙa, to ga yan dariƙa mun nuna masa a cikin littafin kuma na dariƙa. Shi bai fahimci yan dariƙa ba kenan, kawai a maganan kenan. A'a, ai sai ya bada amsa, ko bai fahimce su ba fa sai ya bada amsa. Kakka bashi hanyar da zai gudu. Yawwa. To Allah sa mu dace, Allah gane da mu addini. Amin. Kakka bashi hanyar da zai gudu, sai ya ba mu amsa, ba ya shigo da gabba, sai ya bada amsa. Assalamu alaikum. Yau barka da zuwa, ya gida, ya ibada, ya wajen. Alhamdulillah, ya kokari. Alhamdulillah. Wato irin su wannan alkalin Zaria. Na farko dai maganar da wannan na karshe da ya faɗa malam. Cewa a bar mutum da za a bar shi la ilaha illallah wancan da ya riga ya furta shi tunda shi aka gani. Ai ma dama wannan akirin tana na ai ta zama za ta fada cikin kairan cewa abdarul zalu. Abdarul zalu. Ita wannan cuta ce ai cire take a cikin musulmi a watsar da ita. Ba wani musulmi da wannan. Wato ka san wani abu. Ai yan ɗariƙan ne kana ji. Shi yasa wani malami yayi muqarana tsakanin aqidun Shi'a da aqidun Sufaye. Ai tau amani ne, tagwaye ne. Duk wani abun fa na Sufayen nan wallahi a wajen Shi'a suka samu shi. Har aqidar wahdatul wujud din nan. Duk wani abu da ka gani mummuna, kuma in ka bibiyi silsilar su ma sun ce sun yi da'awar suna tikewa ne zuwa ga Sayyidina Ali, ilimin sufancin nasu. Haka ne. To malam, wato akwai wani abu guda ɗaya. Wannan su alkalin Zaria nan. Wato yana daga cikin mutanen da kamar ni abin da nake jin tsoro irin masu alladina takhadhu dinahum la'iban wal hawan. Wasa, addini ba abun wasa bane malam. Shi yasa an ce ma ba shi da wani manufa. Ba shi da manufa. Yawa, wai wasa kake da addini, ka zauna gefe ya maka da ka dauki addini kana wasa da shi. Gaskiya ne wallahi. Ka zauna kai ka bar wanda zai yayi da'awa da gaske, ka bar shi yayi. Addini ba harkan wasa bane. Kuma matsalan da ke da akwai malam shine magana na gaskiya. Ba su da taksisi akan abin da ya shafi aqida, galibin su da suke irin wannan magana da kake alkali Zaria yayi ba su da shi. Ka zo ka ce su maka tahlilul masail aqdiyya, matsaloli ne wanda suka shafi aqida, su zo su warware su warwarewa da ilimi, wallahi ba su iya ba. So suna magana ne akan abin da ba su san shi ba. Suna magana ne akan abin da ba su san shi ba. Don su burge mutanen duniya, tun da su social content creators ne, a create new content don jama'a a samun followers. Wannan ba karamin kuskure ba ne, kuma Allah ya shiryar da mu duka, kuma Allah shi ma ya sa ya gane wannan abin ya bari. Gaskiya ne. Da ka ci gaba da irin wannan abun, maka koma zaure mutum ɗaya biyu su zo ka ba su karatun halarin ka su tashi su tafi. In sun je sun yi aiki da shi ka samu lada. Amma ka ringa kutsawa cikin masail, manya-manyan masail, shafi'a, kana burmawa kai
kana fidda magana da sunan cewa kai wakilin sunna ne, ka fitar da maganar da babu wanda ya gabace ka da wannan magana a cikin silsilan mutanen da kake dangantuwa da su. Wannan ba karamin ganganci ba da kuskure. So, in Allah ya rasu alkalin Zaria irin su wannan yaron Abdullahi Fataskun mun na wannan katon titibir. Ire-iren sa duk wa'annan ya kamata su ja bakin su don Allah su dinga yin shi magana akida. Wallahi akwai abin da maganganun su na nuni kai tsaye cewa ba san menene ma matsalolin nan ba. Saboda malam bayan da za a yi mutumin da ya gama karantin akidu na ɗarikan sufaye sannan ya ɗauka cewa wannan aƙidun wai suna da gurbin da za a iya sarkafa su a cikin da'irar musulunci. Wallahi tallahi alama ne na jahilci malam, wannan magana ce. A'a yanzu zo ya ba mu amsa ai kana ji ai abu ne a fili. Su sun ce a wajen su in suka ce la ilaha illallah su shine ba wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba to sun kafirta, haka suka ce. To daman wannan irin tamu ce mu tamu shine daman ba wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba. Mu wannan ce tamu. Shi ne zaman na magana ba, wala malam da dama daga cikin malumu wanda suke da awar sunna na rantsa da Allah malam ba san da wayannan masailin. Kuma su ne suka fi kowa daukan zafi cewa a daina tsananta akan wannan magana, ai kaza magana ne wanda yake bukatar kullum a ringa yin shi kamar wata wazifa. Kullum a ringa magana jama'a sai sun gane cewa wannan hanyar kuskure. To Allah ya sa mu dace Sheikh, ga nan wani yana ta kira za mu dauke shi. Jazakumullahu khairan. Yau mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, dan uwa barka ne. Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gida ya wajen. Fatan malam yana saurare na. Ina sauraron ka sosai, jama'a ma suna sauraron ka karkar. Kana magana ne da ɗaya daga cikin ƴan izalar Jos. Wallahi na gani ma, shi yasa ma ne sauri na ajiye wancan ma na ɗauke ka. Dan naga abin da ke kai ai hotonka. Naga hotunan wa'anda. Naga hotunan malaman ku akai, shi yasa ne sauri na sauke wancan na ɗauke ka, ina jin ka. Na shigo ne saboda malam naji kai magana akan dan uwa Malam Abubakar Salihu Zaria. Haka yake gaskiya. To da farko dai malam shi Malam Abubakar Salihu Zaria maganganun nan da yayi tabbas kamar yadda cewa ya saba ma manhaji na gaskiya ba a ji ka ba. Malam muna tare da kai tabbas wannan magana ba ma tare da shi akan gaskiya network ɗinka yana ɗaukewa. Wasu suna salatul fati suna wazifa suna kaza. To gaskiya malam ba shi kadai ba, har duk wani wanda yake cikin izalar Jos ko yana cikin izalar Kaduna, duk wanda yake da irin wannan yayitik. Gaskiya network ɗinka yana da matsala. Ba a jin ka, network ɗinka yana da matsala gaskiya. Allah ya ji kan babban malami Al-Hafizul Hakami a cikin littafinsa na wallahi kabul. Da fatan malai yana saurari na. Gaskiya duk ba mu saurare ka ba. Kamata ya ka faro daga farko ko kuma ka dan matsa inda kake. Kana da matsalan network ne gaskiya. Yawwa. Kai, wallahi dan uwa kana da matsalan network. Amma kana ji? Idan kana ji na ta nan ka sake kira, amma ka dan matsa daga inda kake. Ka dan matsa daga inda kake. Allah ya kyauta. Magana ne na karatu, littafi na bude. Zaka hada mu da su ka ce wai Allah abin da ya umarni kenan. Ina Allah ya yi umarni ka ce kai Allah ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana magana ne da Habibu Muhammad Sani daga nan Edo State. To Malam Habibu Muhammad Sani muna jin ka. Na kira ne
yi ma godiya da abin da kake yi, Ubangiji Allah ya kara karfafa gwiwanka akai. Amin, nagode, jazakumullahu khairan. Nagode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Amin, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa a fahimci da'awar, fatan mu kenan. Amin ya Allah, amin ya Allah. Allah ya sa kuma jama'a su ringa saurari, dan gaskiya ana karuwa fiye da yadda kake tunani. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mi dan Allah. Amin ya Allah. Allah ya sa mi dan Allah. Amin ya Allah. Allah ya sa mi dan Allah. Amin ya Allah. Nagode, jazakumullahu. Amin ya Allah. Nagode. Nagode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To yanzu ana jin ka. Allah ya sa yayi yanzu. Yawa, Allah ya sa kare wannan saboda a yanayin gurin da nake. Na'am. Muna jin ka. Malam kana ji na? Ina jin ka. Magana da nake yi dazu. Na'am. Akan Ala Bakar Salu Zaria ni na. Ban ji ba. Kuma ina daga cikin malamai da muke fita muna. To wallahi dan uwa kana da matsalar network fa. Kana ji? Kowa sani almalki. Assalamu alaikum, kana ji? Abin da zan ma abu ɗaya ne, kana ji? Tsaya na tura ma wata number kai kira. Na'am. Tsaya na tura ma wata number kai kira direct. Amma kar kai kiran mu yanzu, ka tsaya mu dau dan wa'ensu. Ana kira kuma baka ji. Bana ji gaskiya, yana kakkatsewa. Na'am. Yana kakkatsewa, tsaya na baka sako. Zan turo ma da wata number. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah nace ba ma jin ka gaskiya. Ba ma jin ka saboda yana kakkatsewa. Kuma kaga haƙƙi ne mu baka dama, musamman yanda nace na ga wani ne yana kai sai kuma kai naga ka hawo. Dan haka da Allah ka tsaya, zan turo ma da number da zaka kira direct. Da Allah zan turo ma. Yawwa, nagode. Wani zai iya kira. Wani zai iya kira. Wani zai iya kira. Wani zai iya kira dan zan tashi gaskiya, zan tashi. Saboda bana so. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana dan uwa? Yana magana da Aminu Sabiu daga nan Gwagwalada. Malam Aminu Sabiu daga nan Gwagwalada. Kada fa na haddace sunan nan. Ina jin ka. Sannan Malam Alkanawi, gaskiya muna jin daɗin program da ake yi. To Allah ya sa mu dace. Wato Malam Alkanawi, na daɗe ina tunani na ce to Malam Alkanawi ko baya ganin abu da Malam Alkali Salihu Zaria yake yi ne. Na daɗe ina ta so in ga an sa wani ya mai raddi kan abubuwan da nake ji yake faɗa. Wallahi sai kawai yau ina shiga Facebook da safe sai na ga sanarwa ga kan cewa a kara karfe 10 za ka yi bayani. Na ce alhamdulillah, za a zo a kara wayar mana da kai. Wato kada ji gaskiya abin da yasa wato kaga ban yi magana a kansa ba, kana ji? Wato na riga na fahimce shi ne mutum ne ba shi da manufa, bai ma san inda ya dosa ba gaskiya. To kuma kaga irin su na alab darura a iya haska su, amma duk ahli sunna mai lafiyayyen kwakwalwa ya san akan shirme yake, ya san duk abin da yake shirme yake. To sanin wannan shi yasa ban buƙaci in haska shi ba, ka in ɓata wa kaina lokaci na sa baki na ina ta tara yawo a aikin banza, saboda shi na san bai san inda ma ya dosa ba, kuma jama'a masu hankali ahli sunna sun san bai san inda ya dosa ba. Shi yasa gaskiya Assalamu alaikum. Na'am, muna ji. Alaikum salam. Malam Alkanawi. Na'am. Awwa, ina sauraron ka clear. To shi yasa gaskiya ka gaban wannan ba. To, wato Malam Alkanawi, abin da yake nan gurin shine a duk lokacin da mai kira ga sunna zai rinka neman yan bid'a,
ko ya rinka neman yan bid'a sai sun so shi, to wallahi tallahi zai je ya fada cikin wani ramin da ba zai iya fitar da kansa ba. Abin da ya faru da kenan, gaskiya kenan, maganan gaskiya. A lokacin da kace wai kai kana so yan bid'a su yarda da kai, kar su rinka ma raddi don ku haɗa kai da su, su rinka son ka cikin zuciyarsu, wallahi tallahi mutanen nan ba wannan a cikin zuciyarsu. Maganar gaskiya ne malam. Menene ya ja malam alkali Zaria cikin wannan halin? Haka ne, wannan shi ya ja shi, saboda ya ga bai bata da kowa ba, bai samu matsala da kowa ba, duka bangarori biyun ko ina ana san shi. To kuma kaga duk wanda zai yi kira ga sunna sai yayi hakuri. Dole za a dake ka, dole za a gaya ma maganganun banza, hakuri dole ne. Ko ba haka bane malam alkanawi? Wajibi ne ma, ba ya kamata ba, wajibi ne. To ka gani? To gaskiya a nan gurin abinda nake cewa shine malaman masu kira ga sunna ya kamata ya kasance mutum ya tsaya kaifi ɗaya, kar ya rinka kwana-kwana a cikin lamurorinsa. Yana neman yardar ahalus sunna, sannan kuma ya rinka neman yardar yan bid'a, kamar yadda kake cewa Allahu wad dawran. Wala alkanawi, tabbas Allah ya taimaka. Wala alkanawi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu ƙananan ɗalibai ne, muna rarrafe ne, Allah ya saka da alkhairi. Amin, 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 amin. Jazakumullahu khairan. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ashaq. Barka da warhaka. Barka dai dan uwa, ya gida, ya ibada, ya wajen. Alhamdulillah. Ya gubar ma. Alhamdulillah, Allah ya sani dace. Ya fama da wayan sa. To gashi nan muna ta yi. Malam ba ku me sadaka an littafin to abin nan din ba ne? Ku tanya ba. Shiwa. Shi alƙalin. Ya dudduba cikin littafin mana. Gaskiya kana ji, ka zo da shawara, bi iznillahi ta'ala, kana ji. In dai yana ji na san zai ji, ko in ana da nambarsa da Allah a turo min, ni zan siya da kuɗi na aika masa Zaria da guraren da na karanta. In yazo yin karatu, kana ji, in yazo yin karatu ya bude littattafan da na tura masa da guraren ya ba mu amsa. Ni zan yi haka bi iznillahi. Daman na ce ayi ya fito ya ba mu amsa. To bi iznillahi ta'ala, idan na tashi daga nan, wanda yake da nambarsa da Allah, ko wanda ya san cewa in na tura masa da littafin zuwa Zaria zai tashi ya je ya kai masa har gida, zan sa masa makin da takarda ma zan yi a rubuce, na karanta peji na kaza, na karanta peji na kaza. In ka tashi ba mu amsa cikin raddin da za ka yi, ka buɗo wa'annan littattafan da na tura ma, ka karanto gurin da na karanto, da can Shehu Ibrahim inda ke cewa wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati la ma'budu bi haqqin siwa Allah. Ma'anan la ilaha illallah a wajen amawa irin mu kenan, gama gari, shine babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. In ba Allah ba, ba wanda ya cancanta abota ta masa. Sai kuma Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani, na nuna ma gurin shafi na 170 inda ke ta fa innal arifa iza wahada bi tauhidil ammati faqad alhada. Yace wal ammi iza wahada bi tauhidil arifi faqad alhada. Yace ya'ani kafara. Yace in kace babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shine la ilaha illallah, wanka kai dan dariƙa to ka kafirta. Wannan ita ce kace ai ita ce wai irin la ilaha illallah, kace ita ce Allah ya umarni da ita. Salihu Zaria, sai ka nuna mana inda Allah ya ce la ilaha illallah shine kace kai Allah ne, sannan ka tabbatar da la ilaha illallah. Sai ka nuna mana gurin da Allah ya faɗa ka, sai ka nuna mana inda Allah ya ce wani kowaye shi duk duniya in ya ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah ya kafirta. Sai ka nuna mana wajen.
sai ka nuna mana wajen, sai ka nuna Salihu Zare, sai ba inda zaka sai ka nuna. Ina ta kallon ka kana shirmanka. Yau ne dai nace kai ya kamata dai wannan mutumin naga ya zake da yawa sai na haska ka, sai ka nuna. Kuma buɗe littafi zaka yi ba surutu ba. A'a ba surutu ne ba. Littafi na buɗe na karanta, shi zaka buɗe ka karanto. Inda Allah ya ce in wani ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kafiri ne, sai ka nuna wajen. Wannan ita ce la ilaha illallah yan dariƙa, ka gani mun nuna ma. Da haka sai ka zo ka nuna mana inda Allah ya umarni da ita zamu kyale ka. Allah ya sa mu dace. Dan uwa ba matsala, zan siya na tura masa. Gaskiya kam, ai kam, kawai gaskiya. Ya zama haka ne wai. Wata ya zama haka. Abin ya baka mamaki ko? San zuciya mana. Gaskiya kam, son zuciya ne. San zuciya da san sai ya bayyana. Wallahi son zuciya. Kaga ziyaran da ya kai ma daga nan ya fara. Wato ka san wani abu, jama'a ne har yanzu sun isa gane. Ba mu ce wai a'a su baffa hoto kaza kaza ba, amma wallahi mafitar abin da muke cikin Najeriya ba irin wannan zage-zagen bane da aika miyagun maganganu zuwa ga shugabanni shi zai kawo mana mafita. In za ku hankalta ku hankalta. Tun wani wanda zai fito nan ya zagi wani shugaba, su kawai shikenan malamin sunna ne, ai yana kishin talaka. Wa yake kishin talaka? Wallahi ba wannan bane mafitan mu. Allah ya sa mu dace. To su kawai ai jama'a in zaka kafe wani shugaba ka zage shi kai kaza saboda ana cikin wahala, mu ma muna cikin wahalar. Amma wannan ne mafita? Wannan ne mafita? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Zamu dau wani daga kai wannan wanda zamu dauka, sai wanda nace zan tura wa number. Daga wannan sai wanda nace zan tura wa number, ku yi hakuri da Allah. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Ina wuni na gaji. Na'am, ina wuni ina gajiya. Wannan dan kungiyar Izala ne. ai yan Izala yalla bai, wato shi wannan mutum wa yake da suna alkali. Wallahi yana tozarta kanshi wallahi. Kuma bai kamata ya zama haka ba. Wannan bawan Allah nan kai kaza, ka je gida rigirigi yana da rai, kai takanas ta kawane ne, ka je ka same shi ya ce zai baka 100 ka ce zaka bashi Izala. Kun yi wasa da dariya, kun wuce, abu ya zama kaman shirme. Shekaran jiya muka gan shi ya je wajen wayannan yaran na Bauchi, ya zauna har suna bashi kujera yana zama. Ya gama wannan abun kuma yanzu ya ɗauko aƙidar su, yana so ya ma mutane jarwaye mai kamar wanka, ya jefo mai ahlus sunna ya sa mutane su fara doubting, su rinka ganin kamar ko ai abin da ake faɗa a kansu sharri ake musu, tunda ai ga dan uwansu ga abin da yake faɗa. Kuma duk wannan abin da ya zo yana faɗan fa, shiga shi cikin wa'annan din nan ne, su waye na Bauchin nan da wannan wanda ya mutun da sauran shishigin da yake yi, shine yake so a rinka zuwa ana haɗewa dan ya samu mabiya, a ce ai yanzu shi cikin a Najeriya a cikin ahlus sunna ma shine ya gane komai, shine yake faɗan gaskiya. Shugabannin da ba sa kyautatawa shi yake faɗa da su, wane ne da wane ne, yan ɗarika ai yan uwanmu ne amma ta iyana wani irin yan uwanci. Ka ɗauko tushen abun yanda shine asalin madarar abun, ka ce wai ai duk ne. Ya za ka ce la ilaha illallah ahlus sunna da la ilaha illallah yan ɗarika ɗaya ne, bayan kullum kana ji ana karanto wannan abun. Idan kai baka karanta ba ko baka san shi ba, ai kana ji ana karantowa ai. Kuma idan baka ji ana karantowa, yanzu ai ka ji an karanto. Allah ya kyauta. Wannan abun ba daidai bane. Ba daidai bane. Haka fa yazo ya kira sunan manya mutane, fa zazzage sai duddura musu ashar. Har aka sauke shi, wai ka ji saboda girman Allah malam, wai duk wannan abun bai sa hankali shi ya dawo jikin shi ba. Ka fito ka ce wai la ilaha illallah ai ahlus sunna da na yan ɗarika ɗaya ne, to ɗaya ne, to ma'anar ba. Kawai ka faɗa abu ka tafi ka gangare, ka bar mutane a cikin wannan. Kuma wanda suke bin su irin yan zafin kan nan ne, su dai kawai su ji ana wannan. Ka san shi wannan wato wannan mutum malam, na rantse maka da Allah,
ne kawai to da a ce a comedian tsaya ya tafi da shi kenan, amma ka zo ka ɗauko aƙidar wadda ita ce tushen musuluncin gaba ɗaya kana so ka jijjige ta ka sa mutane a ga kamar cewa ma wannan ma abu to me yasa ake musu magana tunda la ilaha illallah suke cewa alhalin la ilaha illallah su manufar su daban ta ahlus sunna da ta musulmai kuma yanzu zaka ga yazo ya bullo ya fara zage-zage da wani rashin mutunci ko duk abin da zai faɗa ma sai ya bada ansar in kuma wannan littafin da ka karanto ƙarya kake yi ba littafin wake da suna bane Ibrahim Yas ba shi ya faɗa ba to sai ka ɗauko na Shehu Tijjani kuma ka faɗa kamar a mishi bayani gaskiya ne sai amma wallahi gaskiya sai ya bada amsa sai ya bada amsa gaskiyar magana da shi da dan uwanci dan shi wancan haka zai yi ne amma shi wannan gaba ɗaya kawai tafiya yi kawai barna ke yi kawai barna ba bai dace ba Allah su kai su yan izalan jos wallahi shirme yake musu a yanzu wani fa yayi kira fa yanzu zan tura masa da number ma da zai kira direct shi ma dan kira shi ma dan bangaren izalan jos ne yanzu zan tura masa ba shek a yan izalin jos din akwai wanda ya fito a yace yan ɗarika kafirai ne to kaga wannan ma ba daidai bane yace duk ɗan ɗarika kafiri ne kaga ba daidai bane shi kuma wanda yace duk ɗan ɗarika akan tauhidi suke yake to kaga akwai confusion ma a tsakanin su a izalin jos din akwai matsala amin Allah ya sa mu dace nan ga wani yana kira wa alaikum assalam barka dai barka malam Kanawi ina gajiya a gida wa ibada a wajen na wuce na ga title da ka sa gaskiya ne wata na ga bidiyon shi malam Ali sai Zaria kan maganan da yayi wai da mu da yan dare kai a rayuwar samu gaskiya da kai idan ba shi kake nufi a zuciyarka ba to wajen furta mutane ma'anar nasu ba yana ya sha bamban da abin da yake zuciyarka ko ba gaskiya ba gaskiya ne sai dai yawa yana da kyau na'am ina jin ka akwai wani magana akwai wani wanda yake kira ne mun kusa tashi kuma zamu bashi dama akwai wani wanda yake kira malami ne cikin izalar jos zamu dan bashi dama ba damuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah shi ka hatta. Na'am barka dai. Da wa muke magana? Ana magana da Zakar Abdullahi Al-Maliki. Na'am Malam Zakar Abdullahi Al-Maliki muna jin ka. Ina kira ne daga nan cikin jihar Kaduna. Na'am. Na kira ne ba wai dan ina sauraron malam sosai ba yau dai daga kai magana akan Malam Abubakar Salu Zaria kuma yana ɗaya daga cikin abun da yake cikin tuwa a ƙwariya. Especially akan abubuwan da yake na neman yardar ɗan bid'a da kuma sauran mushrikai wajen musharaka wajen da'awa. So dalilin da yasa na ga yana magana akan shi ne ce to ya kamata na kira malam domin mu nuna malam cewa abin da shi Malam Abubakar Salu Zaria yake yi ba yana yi bane da yawun izala kuma da sunan izala yake yi ba. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam muna jin ka. Yawwa. Amma ka san wani abu dan uwa? Na'am malam. Ka san abin da yasa jama'a haka kamar ba sa gamsuwa da irin abin da kuke faɗi musamman bangaren izalar Jos. Dan ya kamata a ce ku yi maganin su ku. Ba wai sai an dakatar da shi a wai kungiyance ba a ga wani dan izalar ya kafe shi ya bibiye shi ya masa raddi. Ka gane? Malam da ya wannan magana ta ka ina da maka bibi shafin ɗaya daga cikin ɗan uwansa ba wato Malam Zaid yana da halin gas wanda suka yi mukabala da Malam Idris Abdulaziz. Malam wa yake? Zaid Suleiman yana jihar Lagos. Okay, na'am.
ɗarin malam Bakar Salihu Zaria ne kuma yana shine shugaban malamai na Agege a jihar Lagos. To ya ko dai wannan kake so ka ce wani something ko a'a wannan sunan shi wannan Zaid Suleiman. Malam Suleiman, Zaid Suleiman. Zaid Suleiman. Ba shi ne shugaban kungiyar Izala ba bangaren Jos. Na Agege ba. Ba wani ɗalibi ne wajen shi Malam Salah Abubakar a Lagos. Okay, na'am, ina ji. Gaskiya Malam da kai ya ba za ka ji yadda ya tattauna akan maganganun da ya yi wanda ya rushe su da kuma ba mu tare da shi akan wannan maganar tasa. Magana ce wanda biye imani da ita shi ma akwai alamar tambaya a kansa domin kana shakkan kafircin ake yi. La ilaha illallah. Domin idan baka manta idan ya tuna malam mu an riga da an mana ma wani suna aka ce mu jarwaya ne ba wanda yake safar kafirta mutane irin mu kuma ba mu na kafirta mutane bane a'a itikarin ka da kuma irin aikin ka shi yake kafirta ka kamar yadda muka sani to saboda haka wannan maganganu na malam Bakar Salihu Zaria kun bi izala ba ta tare da shi sannan kuma za ka ɗauki da fai kamar yanzu ita za mu kafa ɗan tijaniya hujji a kar makallau. Amma za ka ji na yi shiru zan tashi na yi alola za ka ji na yi shiru amma ai ka ci gaba da bayani kakka damu ana jin ka. Shi kenan malam sannan duk wani ɗan izala idan ya ɗauki littafan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ɗauki littafai na a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ni ina da su kuma duk wanda yake neman su ya zo ya same ni a nan cikin jihar Kaduna cikin local mai ina da su akwai na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya aiki gane wali akwai fadori na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya akwai littafai ga sunan wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya rubuta wanda waɗannan maganganun na Bakar Salihu Zaria tuni ya gama da su ya masu yaya za a yi musulmi ya zama musulmi la ilaha illallah kamar yadda musulunci yake da sharaɗa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar aiki akwai kudin imani akwai kuma haka la ilaha illallah tana da rukunanta shek hafizul hafiz kamar da azina fara faɗa malam Najina ya kawo a cikin littafin sa ma'arijin kabul ya ce tana da sharuɗa guda 10 ya lissafo su wanda idan ba ka yarda da wa'annan sharuɗan ba kuma ya kawo ne karkashin hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin alƙur'ani ina dan dari ka ga la ilaha illallah ina dan shi a ga la ilaha illallah wanda ga shi a cikin littafin su kamar yadda malam ko da yaushe ake kenan yana buɗe littafin yana karantawa ga shi na cikin littafin su yana buɗewa ana karanta kafirci na dan dari ka jami'a da za a yi ku a ce irin wa'annan mutanen wai irin su ne wai da a ce wai abin da ya raba mu da su wai sun yadda la ilaha illallah kar mu manta fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ni ba yahudi ai kuna bauta ma shugabannin rahbaniyu rahban shugabanni soci da kuma malaman ku suka ce ya tambaya ya ce manzon Allah fa ma bauta ta musu kamar yadda kuke bauta Allah kuna rubuci suna sujada manzon Allah ya ce shin ba sa halatta muku abin da Allah ya halatta ai ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta su haramta muku abin da Allah ya halatta to manzon Allah ya ce tilka ibadatu wannan shine bautar su to ya dan dalila zai ce baya hukunta mashi nan da bayan sun haramta masa abin da sun halatta masa abin da Allah ya haramta gashi nan cikin jawahirul ma'ani shawar tijjani yana cewa wanda ya gane shi mara hali wanda ya gan shi ranar juma'a to duk zunubansa an riga da an gafarta masa waye ba shi wannan ufa waye ba shi wannan damar wanda mun abin yana da zai kafin abin da ya muke kalubalantar su na cewa suna da abin da ya fara Qur'ani su dubu a ba shawar tijjani da sauran wannan su mu tafi sun fito sun yi wannan maganar ya za a yi a cewa irin wa'annan mutanen wai mu ne ta ila illallah mu wai da irin taso wannan maganar banza ce kuma wanda yake inkarin kafirci nan da ya shi ma kafiri wannan shi da muka yi imani da shi wanda zai zo ya kanta mana wani cewa wai mun yi babu shi kai makar makalla ku a shi muka yi ba wannan shi ne abin da nake so da wannan fata na godiya Allah rahmatullah dan ya hakuri da Allah saboda nayi alwala
kuma gashi zan ɗan yi talhisi saboda in aika masa saƙo na amsar da zai fito ya bamu. Saboda tambayoyi ne wanda tunda ya shigo cikin abin to kaga sai mu aika masa sai ya fito ya bada amsa. Kaga wannan shine. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Kamar yanzu wannan zama na farko kenan. Alƙali Salihu Zariya zama na farko kenan. Wannan maganar da kai kace wai la ilaha illallah ɗan ɗariƙa da tamu duk ɗaya ne. Zikirin da ‘yan ɗariƙa suke Allah ne ya umarni da shi. Haka ce wai wane ne zai ƙi la ilaha illallah wai ya ɗaga hannu ka sa ‘yan agaji su yi masa wannan. La ilaha illallah mu da ta ‘yan ɗariƙa kace ɗaya ce kuma kace Allah ne ya umarni da ita ko? To ‘yan ɗariƙar za su baka amsa ba ɗaya ba ce. Su in suka yi irin tamu sun ce sun kafirta, mu ma in muka yi irin tasu mun kafirta. Da haka sai ka fito ka ba mu amsa. Na karanto wannan littafin zan sake nuna ma saboda shine tambayar. Wannan littafin fi riyadut tafsir gashi na Shehu Ibrahim cikin mujalladi na farko cikin shafi na 222 gashi zan nuna ma ma'anar la ilaha illallah su da kuma tamu, amma zan fara nuna ma tamu. Kaga gashi abin da Shehu Ibrahim yake faɗi, kaga cikin shafi na 222 Shehu Ibrahim yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati, yace ma'anar la ilaha illallah a wajen ammawa gama gari ga ma'anarta la ma'budu bi haqqin siwa Allah, la ma'budu bi haqqin siwa Allah, babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah a wajen ammawa. Kaga cikin littafin Shehu Ibrahim ko la ma'budu bi haqqin siwa Allah shine ma'anar la ilaha illallah a wajen wa inda al'ammati. To kaje cikin jawahirul ma'ani, wannan ma'anar in su ƴan ɗariƙa suka faɗe ta sun kafirta. Ƴan ɗariƙa in suka faɗi wannan ma'anar la ilaha illallah sun kafirta. Gashi inji Shehu Tijjani, gashi kaga in ka duba cikin shafi na 170 jawahirul ma'ani, gashi an tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar man wahada faqad alhada. Tsaya ka ji abin da yace. Sheikh Ali Harazimi yace wa sa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana qauli Sheikh al-Akbar. Na tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar fadin Sheikh al-Akbar Ibn Arabi kenan, suna ce masa kuma al-Kibritul Ahmar. Ga maganar tasa man wahada faqad alhada, zaka ji ma'anarta. Yace fa ajaba radiyallahu anhu bi qauli, sai Shehu Tijjani ya amsa da fadin sa. Yace ma'anar ilhadi, ma'anar ilhadi yace huwal khuruju anil jaddatil mustaqima, shine fita ga barin hanya madaidaiciya. Duk wanda yayi tauhidi yayi yayi ilhadi. To tsaya ka ji ma'anar, ya fita ga barin hanya madaidaiciya shine ma'anar ilhadi. Sai Shehu Tijjani yace fa innal arifa, kaga wajen ko yace fa innal arifa, lalle arifi iza wahada, in yayi tauhidi bi tauhidil ammati, da tauhidin ammawa shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah faqad alhada, haqiqa yayi ilhadi. Wal ami, shi ma ami iza wahada, in yayi tauhidi bi tauhidil arifi, da irin tauhidi na arifi ami faqad alhada, shi ma yayi ilhadi. Ya'ani yana nufin kafara, ya kafirta.